Ina aka ta sauri haka. Wallahi abin nan kabini. Wurin mi kuma dan ba ka jin sanarwar da mu da suru sani birnin kabi kai. Wane kuma birnin kabi yake? Ko kuma sanarwar mi ye aka yi kuma. Ba ka da labari. Ina ni ga labari. Ai Alhaji Kabiru. Jega, ajiyan jega. Ai shi na za a ɗarma mu ɗiya ne aure. Ɗiya ne? Ƙwarai ko. Guda biyu. Ba ka labari ke. Maza ko mata. Namiji guda mace guda. Ni sunan ɗa guda shi. Guda Kabiru. Ita ko yahuwa. Khadija Umbi. To duk wuri guda za ɗaura auren koko. Ina. To ka san kawai mu tabbata ga wuri. Ka san Kabiru. Shi za a ɗarma aure ne birnin Kabi. Nan cikin birnin Kabi. Nan Guest Phase 1. Masallacin Juma'a na Damana. Garin mu kenan. Ƙwarai ko. Nan kullun sai na bi ta hanyar nan. An gama da wannan. Karfe 2 na Khadija ita kuma. Sai a ce canje ka. GRA. Masallacin Juma'a da GRA. Ai na za a ɗaura. To wa uban diya wai wani ɗaura auren. Gwamna. Wane? A ce ku ba gudu. Ka ce babanmu da Allah ka bari. Wallahi. To Ibrahim Bagudu na zuwa. Shiya umar ango ai. Da Allah ka bari. Uru na zuwa ga wuri. Kana labarin har Dutsen Mari na zuwa? Na Dutsen Mari? A shadaura aure ya gamu. Ai masaukin baki. Sarkin Kabin Jega. Ai shi an mai masaukin baki. Baba kenan. Kenan kwamishina na zuwa na Fanes. Wane? Kwamishina na information. To bari in faɗa ma darakta da ka gani na central account na birnin Kabi. Ai shi na kowa na. Ina mai tabbatar ma buki na farar kaza na an kace balbela ba gayyata ake ba. Ka ce sakataren gwamnati na zuwa. Na daɗe ban sha maltina ba. Da naman kaji ga bukin ga in Allah ya so sai na ya bure shi. Wallahi dukan da buhu na zanna. In ci naman kaji in kusa ga buhun rawar sharabona da shan maltina. What? Ko? Bana akwai shamalti. To. Jaraban na zuwa ko? Kowa na zuwa. Kowa? Buki na wurin kaza an ka ce ma? To wallahi kamun jikina nake nima an tattaro kayana nima an bika. Wani wuri za ka shiga mota. Niya? Nato. Nato? Kwarai ku. Da Allah ka jira ni. To. Ɗaukar shatan mota zan yi. Don na san ko mun ɗauke ta ba mu hasara. Ubangiji Allah ya gwada mai rana. Amin. Da zan na je gida ya to mu haɗu da kai. Wallahi dole ɗaura auren ga yake da mu. Wallahi gaskiya.